awwal alhaji sani sai na sa ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Abubakar ciki na sanya har ma Shamsu ban manta ba. sai murna muke taya juna. Na sawo Aminu da Rabi su ma ai ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Na sa Bello Zaraddin aini yau ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Sai na sa Sunusi da Yusuf al'umma ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Na sanyo Abul har Musa al'umma ba zan gajiya ba. sai murna muke taya juna. To yau na sako musu bahu har Adamu ban manta ba. sai murna muke taya juna. Na sawo Sulaiman har ma Ashiru ni ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Hajjiya Rabi Hajja Safiya sai na sa ku ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Ga Hajiya Rukayya da Zulaiha sai na sa su ba zan manta ba. sai murna muke taya juna. Ga Hajiya Sakina da Hindatu sai na sa su ban gajiya ba. sai murna muke taya juna. Har ma Aisha da Firdausi na sanya a su ban gajiya ba. sai murna muke taya juna. Na sa Fa'iza da Amina al'umma a ba zan manta ba. sai